kai alaji ba ka nan ne amma ba na san irin wannan ruwa yake ta buga mana gida Allah ka bar ganin mutuncin da muke da kai fa idan aka kai kuɗin nan ka sa wannan bawan saboda ni ko na sani ban san shi ba wallahi in kuɗi na suka bata wallahi sai na daure ka bar ganin wai kai dan uwana ne ko wani wannan ina zuwa alaji Allah wai dama kai ne ni ne alaji kai yanzu har kai ne ka kai matakin da zaka zo kana buga min gida wayu alaji dama wai akan kuɗi na ne da dan kuɗa da na zo karba 120 din wannan dan ma aikin karfi ina son dan yi da su kai yanzu aka naira 120 din ne zaka zo kana buga min gida har ka sani na fito akon alaji in abin ya bata ma da aya kuɗi kamar ya wai ma tukunna tsaya ni zaka yi da kuɗin ka ce ne na ce kuɗin naka ina baka ni zaka yi da su ka ji wani rainin hankali ba ni da haki na wai ni da kuɗi na ana cin me zan yi da shi magana kake wai a ba magana nake ba da Allah alo aba alaji ka ji tsoron Allah to ko turo ka akai ne ya kuyi alajin Allah abin ya bata ma da kai hakuri nace ka ji tsoron Allah kuna da sun zai katar mutu kuka ne duk me rai sai ya rinda mutuwa alajin Allah mu fa dukiyan da Allah ya ba ku ba mu hukun Allah ubangiji da ya ba ku ba hukun masa ba ya ba ku ya kalle ku ne ya ba ku ya ga ya za ku yi mu ma da Allah ya bar mu hakan mu ba da yace maka iya ne haka Allah ya bar mu ya gamu kuma haka Allah yake son ya gamu alajin Allah ba wai baya san mu amma kuma ku dinga wulakanta na adam ba hakki na ya tandira kana cin me zan yi da shi ya hakuri ha ba alajin Allah ya hakuri Mustafa ya hakuri 120 ne kuɗin 120 zan samu amma dan Allah ina so ka yafe mu gaskiya ba komai alashi ka yafe mu na yafe ma alajin Allah ba da zan samu kuɗin naka kuma sannan insha Allahu rabbi na yadda wannan ɗabi'a ba damuwa alajin Allah kai hakuri ka ji ko zan tura ma kuɗin kafin ka je gida ma insha Allah gode alajin Allah na wannan bankin naka ne da kake aiki da shi ko kofe ne a kofe da aka saka to shikenan ba damuwa alo Mustafa maganan kuɗin nan ba damuwa kai ya game nazari akwai fa'ida